أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Da farko sunana Honorable Kamilu Sa'idu Wamban kasuwar daji, dan majalisa mai wakiltar ƙauren Namo da ta Kudu a wannan majalisa ta mai albarka. Alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, na gabatar da wannan ƙuduri ne a wannan zaure domin neman amincewar 'yan uwana 'yan majalisa na mu yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara domin yi mana wasu muhimman ayyuka waɗanda za su taɓa zukata al'ummarmu ta ɓangaren farantawa. Hakikanin gaskiya, kamar yadda kuka ji na gabatar, waɗannan hanyoyi ne waɗanda suna da matuƙar amfani ba iya ga yanki na ba, ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, domin dukkanin wanda an mazaunin jiha ko mai shigowa ya kasuwanci a jiha ya fita ya san waɗannan hanyoyi da aka gabatar. Hanyoyi ne waɗanda idan gwamnati ta yi su za su bunƙasa al'umma ta ɓangaren tattalin arziki, domin za a gudanar da kasuwanci yadda ya kamata. And again, yin waɗannan hanyoyi zai taimaka ma al'ummarmu wajen ƙara samun tsaro da zaman lafiya, domin babban abin da yake ƙara haifar da matsalar tsaro take nauyi. Ana samun information na cewa ga mutanen da ke cutar da al'umma sun fito, ga su wuri kaza, ga su wuri kaza, amma ko da za a sanar da jami'an tsaro kamun su zo wurin, an yi wannan ta'addanci an wuce. Domin hanyoyin ba su da kyau. Babu yadda za a yi mutanen da suke hawan mashina ko suke tafiya da ƙafa su biyo ta daji, kai in za ka zo da mota ko za ka zo da kayan yaƙa waɗannan mutane, a ce ta gonaki za ka shigowa, ba zai yi ba. So yin waɗannan hanyoyi za su taimaka wajen rage waɗannan matsaloli da muke fama da su a wannan yanki namu da jihar mu. Kamar yadda na faɗa a zauren majalisa, kwanan nan abubuwa da dama sun faru. Duk lokacin da za a yi kira ga jami'an tsaro, before su zo an cutar da al'umma an wuce, saboda ni hanyoyin da ake bi ba su da kyau. Waɗanda adda kyau ɗin an ce su za a biyo, su kuma informant ɗin da suke ba waɗannan mutanen banza labari cewa ga jami'an tsaro nan zuwa, ga sunan kaza, sun sanar da su sun gudu. Amma idan gwamnati ta yi hanyoyi waɗanda za a shiga ta kowane ɓangare, in an ce Allah ya kawo wannan jarabawa, don jarabawa ce zuwa take yi, ba wanda ya san ina za ta zo, ba wanda ya san yaushe za ta zo. Amma idan Allah ya jarabci mutane da abu mara kyau ko kuma mai kyau, so akwai hanyoyi daban-daban da ake iya zuwa domin ganin al'umma, domin kai ɗauki, domin taimaka musu. Haka in 'yan kasuwa ne, duk lokacin da ka je ka so kayanka, akwai hanyoyin da za ka bi masu sauƙi domin ka iso wurin da za ka gabatar da kayan ko ka gudanar da kasuwancinka. Ana samun sauƙi na farashin motoci da sauransu, sai ga kaya suna samun sauƙi, al'amura suna raguwa. To ya ka ga mambobin majalisar sun dafa ma wannan kudi naka ba? Alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani, mu 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara muna da haɗin kai, muna da aminci tsakaninmu. Duk lokacin da ɗaya daga cikinmu zai gabatar da kuka na al'umma, ana samun haɗin kai. Akwai wannan cordial relationship tsakaninmu na kukan wannan kukanmu ne, kuka na kukan kowa da kowa ne. Saboda haka kamar jiraya ake, ina gabatar da wannan ƙorafi, al'umma sun goyi baya, kuma an samu amincewa, wanda har ta kai mai girma speaker da amincewa dukkanin 'yan majalisa ya yi kira ga gwamnatin jiha na a yi mana waɗannan ayyuka domin more ma al'umma da nake wakilta. Wannan hanyoyi kamar za su kai kilomita nawa? Eto, wannan precisely ba zan iya gaya ma kilomita kaza ba ne, amma babu aikin da zai fi ƙarfin gwamnati ta gabatar, musamman irin waɗannan ayyuka, tunda su ne gwamnati take son ta ga an kawo ta ma al'umma. Akwai injiniyoyi da ake aikawa su duba, su yi waɗannan aune-aune da sauransu, domin gwamnati ta san kilomita nawa za ta yi. Amma mu abin da an nauyin mu, idan al'umma sun gaya mana kukansu, to mu ɗauko mu kawo ma gwamnati. Ita gwamnati ita san hanyoyin da za ta bi wajen gudanar da waɗannan ayyuka. Baya ga samun amincewa da maka da sa kai ne naka. Wani tabbaci za ka bai ma al'umma wannan yanki na ganin cewa bayan majalisa ta amince, ka ba su tabbacin cewa da wannan hanyar gwamnati ta gina musu.
Alhamdulillah, kamar yadda ɗaya daga cikin 'yan uwana 'yan majalisa waɗanda na ba da gudunmuwa ya yi bayani cewa babban aikinmu shine mu ɗauko kukan al'umma ko roƙon al'umma mu zo mu gabatar. Ita kuma majalisa idan aka samu amincewa kowa da kowa kuma a yi kira ga gwamnatin jiha, gwamnati ta yi wannan aiki ko ta share wannan kuka da aka kawo. So kamar yadda aka yi, an yi kira ga gwamnati kuma muna da yaƙini cewa kusan duk sadda aka yi kira ga mai girma gwamna kunnuwa ne buɗe suke, yana saurara, da an ce ga buƙata ta al'ummar jihar Zamfara zai karɓa da sauri a yi. Amma abin da zan gaya ma al'umma shine duk lokacin da aka ce an kawo abu, yanzu kamar yadda ka yi tambaya kilomita nawa ne, na ce ma offhead ba zan iya gaya ma cewa kilomita kaza ba ne. So akwai yiwuwar a tura jami'ai ko na gwamnati ko injiniyoyi waɗanda za su je su fara gani da ido, su shiga waɗannan lunguna da hanyoyin da muka gabatar da kukan, su yi iyamakin cewa kilomita kaza ne. Sannan akwai inda sai an yi gada ko babu gada gaba ɗaya, sannan sai an yi mabiyar ruwa ko babu buƙatar mabiyar ruwa. Duk sai an yi wannan observation gaba ɗaya an ƙare, sannan ita gwamnati ta nemi kamfani ko ɗan kwangila wanda adda aminci